ta faru ta kare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Ba za a dawo fagen dama a yankin Middle East da tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran. Za a dawo faɗan nan da ake gwabzawa tun biyo bayan karewar yarjejeniyar nan ta Mao wadda aka yi a ƙasar Pakistan ta Islamabad. To a yau ne fa yarjejeniyar za ta ƙare, inda kowannensu ita alwashin ba zai yadda da sassauta al'amuransa da ya gindaya ba. Ita ƙasar Iran ta ce ba za ta sassauta daga abubuwan da ta gindaya na sharaɗan da ta yanka a zaman nasu. Haka ita ma ƙasar Amurka ta aiko da ƙasar Iran ɗin sanarwar ta daga farar tuta, wato ta saranda, inda ƙasar Iran ɗin take cewa ita fa wannan duka tana kare kanta ne. To yanzu ne fa za a yi asalin faɗan da ta ce yanzu ba maganar kare kai ba ne ba, kai tsaye hare-hare ne za a fara yin su akan duk wani sansanoni na Amurka da kawayenta da ma kadarorin Amurka ɗin. Ba Amurka cikinta ya ɗuri ruwa, domin kun san dai a Middle East a nan yawancin duka dukiyoyinta suke, wanda take ji da su, inda take fargaban Iran ɗin ba za ta rugurguza su. Wannan kenan. Sai dai a gefe guda ƙasar Iran ɗin tuni ta saka dala 60,000 ga duk wanda ya kashe sojan Amurka guda ɗaya. To fa sojojin Amurka cikin su ya ɗuri ruwa, domin a halin yanzu mafaka kawai suke nema domin su gudu daga yankin Middle East ɗin, ma'ana ƙasashen Gulf, waɗannan guda 8 ɗin zuwa guda 9. To fa yanzu cikin su ya ɗuri ruwa, ko ina neman su ake ruwa a jallo, domin dala 60,000 kun san dai ba wasa bace ba a halin da ake ciki. Wannan kenan. To mu dan tsayarta a nan wajen, ku zo mu fada kasar Yemen. A jiya ne kasar Yemen din dai ta kai munanan hare-hare, wato kasar Saudi Arabia da ta cillaba mabamanta akan wannan matatan man feturin nan nata da Saudi Arabia take ji da ita, wato Aramco da sauran kadarori wanda kasar Saudi Arabia take ji da su a wannan yanki. Yemen din dai kungiyar nan ta Houthi ta kai munanan hare-hare da suka tashi wurare da dama, ciki har da waɗannan matatan feturin dai ta Aramco da muke faɗa muku. Sai dai har zuwa yanzu ƙasar Saudi Arabia bata mayar da martani ba, domin dai tana tsoron abin da zai biyo baya. Wannan kenan. Mu dan jingine nan a gefe, mu dawo wai ina yarjejeniyar nan ta Makka wadda aka yi tsakanin Saudi Arabia da Pakistan da Turkiya, wai tana ina ne? Domin a yarjejeniyar ai an ce duk wadda aka taba to an taba ɗaya su ne a ciki. Sai dai ana ganin wannan yarjejeniya samsam ba mai amfani ba ce ba, tamkar takardar tsire ce wadda aka sawa hannu domin dakile kasar Iran daga tasirinta a yankin gabas ta tsakiya. Tuni masana masu fashin baki suke ta hasashen wannan takarda ba ta zama takardar tsire, domin ba abin da za su iya. Dukansu Iran ta fi karfin su, domin a yanzu kasar Iran tana kanshin turare dan goma ne a halin da ake ciki. To mu jingine wannan a gefe, alabashi ku zo mu fada birnin Saudi Arabia din, inda aka yi wani zama na musamman mai tada ya mutsi, wanda ya saka firgici a cikin zuciyoyin shugabannin Amurka da ba ragowar 'yan korensu waɗanda suke son ai zalunci. To zaman dai ya kasance kamar haka, kamar yadda za mu shelanta muku yanzu. Shugabannin kasashen Gulf din, wato na Larabawan dai, sun zauna ne a birnin Makka, inda suke kokarin yadda za su kori wannan sansanoni na Amurka da Iran take ikirarin cewa duka sai ta kore su. Sai dai an fara tattaunawar ne
inda fa dole sai an kori waɗannan sansanoni na Amurka da ke yankin Middle East gaba ɗaya. Sai dai ita Amurka tana ganin wannan abu ne mai yiwuwa ba, inda su kuma kasashen yanzu su kawo dokin daki na cewa dole sai Amurka ta kwashe waɗannan sansanoni nata biyo bayan irin abubuwan da yake faruwa, domin idan ta tashi kawo hari to fa su take kawo hari, tana ɓata albarkatunsu da kuma masana'antocinsu. Sai dai a gefe guda su suna ganin dole ne sai an kori waɗannan sojoji na Amurka idan har suna so su zama cikin aminci da kwanciyar hankali a yankin su. Har ma suka bayyana cewa to fa lokaci yayi da Amurka za ta daina musu wayo, domin suna kashe kuɗaɗe, wato biliyoyin kuɗaɗe wajen siyan makamai daga Amurka, amma ba su take karewa ba, sai dai ta rika kare Isra'ila, wanda suke ganin hakan ai bai kamata ba, domin su suka biya kuɗi don me gardi da shan wahala, don me su da shan wahala gardi da kwasan daɗi. To wannan kenan mu dan tsayarta a nan bangaren, zo mu fada yankin gabas ta tsakiya din kan lamarin da yake faruwa. Tuni dai kasar Iran yanzu haka ta gama shirya dakarunta na tinkarar Amurka da Isra'ila a halin yanzu, inda ake hasashen kazamun fada zai barke, domin Amurka na kokarin shiga ta ƙasa, wato ta shiga Iran ta ƙasa domin ta yaƙe su. Sai dai a halin yanzu abin da ba zai yiwu bane ba, kamar yadda masana suke ta hasashe, to duk sojan da ya taka ƙasar Iran to fa sai dai a ɗauko gawarsa, kamar yadda masu hasashe suke ta hasashe. Sai dai a gefe guda a jiya ƙasar Iran ɗin ta zauna da manya-manyan kwamandojinta domin bullo wannan lamari, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. To mu dan tsayar ta haka, alabashi mu je Gaza, inda ake ta kashe dubbunanin al'umma, ake ta mutsike su da rayukansu, tun da kan ƙananan yara, mata, tsofaffi da ma matasa, kai ba wanda suka bari ƙasar Isra'ila a daidai wannan lokaci da ake musu kisan kare dangi. Kasar Gaza dai tun ajiye ne ambasada na musamman ya je kasar Isra'ila domin tattaunawa da Benjamin Netanyahu akan matsalar zaman lafiya a yankin. Sai dai wannan matsaya fa ba cimma mata ba, domin ba ta haifar da ɗa mai ido ba, inda suke ta bijirewa. To ku zo mu dawo Strait of Hormuz, wurin da ya zama wa Amurka alaƙaƙai, inda ta kasa huda shi. Tuni dai Amurka take kirarin cewa har yanzu ita take da ikon Hormuz, sai dai a gefe guda kasar Iran ta fito ta musanta wannan zarge-zarge, tana cewa ƙarya ne ita take rike da wannan iko. Za mu so ku bayyana mana ra'ayoyinku akan waɗannan bayanai da muka kawo muku akan yankin gabas ta tsakiya. Shin kuna ganin Iran har yanzu ita take nasara, ko kuma Amurka da Isra'ila ne suke nasara? Shin kasashen Larabawa ya dace su kori sansanonin Amurka, ko kuma ya dace su bar su? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Dan Allah tsaftace lafazi. Ku kasance da mu a kodayaushe. Ali Hausa TV za ta rika kawo muku labaran da yake faruwa a gabas ta tsakiya da dumu-dumunsu.